kuma irin waɗannan maganganu ba a jin su sai a bakin waɗannan 'ya'yan gida mai albarka. Kuma ya yi wata kalma da yake cewa maganar gaskiya ita ce ba wani arziki da ake zuwa gun Allah da annabi lafiya sama da Nana Fadimatu da Sayyidina Ali da Alhassan da Husaini da manzon Allah. Wannan magana ba ta da abin sauyawa, ba kuma ta da bukatar tafsiri, illa muna addu'a Allah shine Allah, kuma ana addini dan Allah, ana musulunci dan Allah, ana ibada dan Allah. Muminai suna kowane aiki saboda Allah. To Allah muna roƙonka abinda a gurin annabi Muhammad shine tsantsar gaskiya, kuma shine koyarwarsa, kuma shine abinda ifi so a rayu a kai. To Allah ta shi ma'aiki, Allah ka shiryar da mu a kai. Amin. Ya Allah, duk abinda a gurin manzon Allah shi ya fi, to Allah ka tsara rayuwar mu a kai. Amin. Ya Allah, muna ƙara miko amanar kawunan mu. Amin. A gare ka ta hannun sayyidina Rasulullahi. Sallallahu alaihi wa alihi. Duk abin da annabi baya so, kuma abun annabi ba shine daidai ba, Ubangiji ko mun gaskata wannan abun muna kai, Allah ka kore mu daga kansa. Amin. Ka hana mu tabbata a kai. Amin. Ka tabbatar da mu akan abin da manzon Allah ya fi. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mu ba mu da wata rigima, ba mu da wani ja neman tsira, kawai muke mu so muke mu dace. Mu ba mu ce mu komai bane, mu ba mu ce mu kowa bane. Ina da wani hadafi, ko in ce wata aqida wacce take karkashin zuciyata. Duk wanda ya zara takobinsa to ya mai da ita cikin kudi. Hadafi na kwaya ɗaya ne. Da Allah ya turo manzon Allah sai bai bar shi ya huta ba, ya kuma turo shi cewar ya zama shiriya ne ga talikai, don me? Don su tsira kawai. Allah bai turo annabi da wani addini da shiriya wai don a taɗe ko don a halaka. Allah ya turo manzon Allah ne saboda shi Allah yana son bayi su tsira. Annabi da ya zo bai huta ba, haka ya ta yi iya abin da zai yi shekara 30 da wani abu, 33 misali a zahiri. Yana ta kira, yana ta shiryawa, yana ta faɗakarwa, so yake kawai a tsaye. Saboda haka idan mu 'ya'yansa ne, mu zuriyarsa ne, to kamata ya aikin da annabinmu ya zo ya yi, ubanmu, shugabanmu, majinginarmu, madafarmu, matseranmu, tudun gafawarmu. In mu 'ya'yansa ne, to kamata ya mu ɗora aikinmu irin akan aikin abin da ya ɗora. Wannan shi ne hadafin kawai. Allah ƙara lafiya. Za mu ta abin da bayi za su azurka da annabi ta cikinsa. Wannan maulidi da muke yi, idan ba mu yi wani ma bai gane ma Fadimar wacce ake girmamawa a yi mata abu irin wannan ba. Idan ba mu ba, wani bai samu arzikin ya je inda za a ambace ta ya je ya azurta ba. Idan ba mu ba, da yawa ba su gane matsayinta sun cimma arzikinta. Da haka wanda bai fahimta ba, ya ga mu iya ita muke wa da gidanmu, shi muka gada.
kowane mai sha yana sha ne a inda masharabinsa yake, kuma yana ƙoƙarin ɗaukaka mashayarsa ne. Mu mashayanmu na faɗi matuci, da haka a yi haƙuri, ita za mu ta faɗa, to mu abinda muka gada ke. Amma me manufar mu a ciki mu tsira, duk wanda irabe mu shi ma ya tsira. Wallahi al'azim ba mu da wani hadafi sai wani. Shi yasa yau wannan a zahiri na shekara 30 ke. Shekara 30, kasan ko ƙarya ce ta kai shekara 30 ba ta rushe ba. To wannan ƙaryar foundation ta ƙato. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce mana sidi saboda yanayin ƙasa, tsarin yadda kake gabatar da maulidin nan da a sauya shi a ɗau kwana ɗaya da yi, in yi yawa kwana 3. Sai na ce to kaga kai kalla kake ni nake yi, to tun da ni nake yi ƙasar mu ta shiga wani hali, sai na raka ƙasar nan na yi abin da ya daidai da ƙasar nan. Na ce ban taɓa ɗauka maulidin nan nawa ba ne, ban taɓa ba wallahi, bai taɓa zuwa mun arenawa ba ne. A wakili ne na Nana Fadima, ta sa ni na kira mutane in kokarin ci da su, in sha da su, in ba su makwanci, in za su tafi in raka su in ce na gode. Ba ni da wani al'amari nawa a ciki. Na ce to in baka sani ba, tun da ba nawa ba ne, to waɗanda suke yin abunsu idan mu muna halin kunci su ba a kunci suke ba. In mu akwai zamani ko yanayi ko ƙasa da take riskar mu samu kanmu ba a yadda muke so ba, su ba a haka suke ba, su ba ƙasa ce take juya su ba zamani ne yake juya su ba yanayi ne yake juya su ba, duk wata damar Allah ta su ci. Alhamdulillah. Shi yasa na ce masa to zan baka wani labari. Tunda muke maulidin nan na sati, to ka zuba ido ka gani wanda zani shi ya fi duk wani maulidin da muka taɓa yi a baya, wallahi wannan ke. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mu yan rakiya ne, abinda ya sa ne wannan tambihi don mutane su waye. Mu ba mu da wata manufa, tsira kawai muke nema. In abin nan da muke kai abun annabi Muhammad ba shi ne daidai ba, to ya Rasulallah ka cece mu, ka sauya mu kama hanyar daidai. In kuma daidai ne to ka karfafe mu, ka ba mu dukkan nasara da tsira. Amin. Saboda annabin rama. Sannan me yasa muke ta yi kamar wahala? Abinda muke ake ganin wahala ce, gada muka yi. Shi kwaɗa na gari aikata gadon gidansu yake. Saboda haka abinda za mu yi iya kenan, kuma shi za mu, kuma an Allah ya da Allah sai ya gadarwa da 'ya'yanmu da zuriyarmu hidima akan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Albarkar Nana Fadima da annabi, Allah ba zai bari mahaifi ɗan da zai rena sharifi. Amin. Insha Allah. Alfarman Muhammadu Rasulullah za mu rayu a bayan sharifai in Allah ya, masu bautar neman farin cikinsu, kuma shugabanninmu a kowane hali ba mu da gilli kwayar zarra akan wani jikan annabi, babu kuma ba za mu ba ila yau da kiyama. Muna roƙa musu Allah, Allah ya ƙara musu daraja da alfarma a gun kakansu annabi. Allah ka daɗa bautakar da rayuwarmu wajen biyayyarsu da neman farin cikinsu. Ya Allah ka sa har mu mutu mu bayinsu, mu hadimansu, mu masu neman farin cikinsu. Allah kada ka bari mu gaba da gaba da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. A yi haƙuri, za a gaba na magana sai rana hatama. An kawo korafi ne cewar
mutane da yawa in sun zo sai su ce mu an muka tafi ma sidin bai ce komai ba shine wai nake cewa komai din Allah ya ba mu albarka ya rabi